God bless PDP. PDP God bless you. Kada, a ce ka koma. Kai? Je, haba. Je, Kai ne, kaka shigo, ba yanzu ba, koma. God bless PDP. PDP God bless you. PDP, God bless you. Tinubu God bless you. PDP, God bless you. Ga sabon jagaban ku daga bakin mai gidan ku. Ku koma, ba a shigo mun da sallama, shigo da zagi. Allah ya tsine ma boka. Ya amsa. Allah ya kona ka boka. Sun amsa. Boka dan jakar uba. Sun amsa. Allah ya babbaka ka boka. Boka katan banza. Kuda, na san me ke tabar da ku. Ba magana Tinubu bane? Tinubu ai ba zai taba ci bane, na sani kawai. Kai boka in ba san kake yi asara ta dira kanka ba. Na duk kudin mu. Yanzu ka duba ka ga fa yanzu fa Tinubu ne fa ya aika mu fa gurin nan fa mu zo mu kawo maka wa'annan makudan kuɗi fa. Duk kuɗin nan da muke da su yanzu kana ganin cewa ba za mu lashe mulkin nan ba, yanzu kai ma idan ka rike haƙin nan naka ka ba ogan nan namu Tinubu ka ba shi mulkin nan ya kake gani ka taimaki shugaban nan namu duk kuɗin shi ka ce ba zai ci ba to wannan ma da zamu baka kafin alƙalami ne, in mun baka shi daga baya za a zo a ƙara ma, mu mai wahalan Tinubun ya ci, mu ogan mu ya ci, shine kawai magana. Gashi dai ka rike ka gani ka ba aljanin ka. A'a kai kana da dan Allah ka rike. Anya mutumi na bokan nan kuwa anya ge ka ce ya san abin da ke damun uban mu fa shi ma fa yanzu ta kanshi yake fa. Ka duba ranan nan da muka fita campaign fa da kyar ya faɗi fa APC fa. Da kyar ya faɗi irin ga cewa to burin ma ya faɗe ta. Uga boka. Jama'a Tinubu ba zai ci ba. In ga muku. Ya fi kai? Yanzu duk kuɗin nan da muke ce mana Tinubu ba zai ci ba. kan nan fa cike take fa. Anya ba hada baki. Ai na ga muku. Tinubu ya faɗi. Ba zai ci ba. Ba zai ci ba. Atiku ya lashe ƙasa. Haba Atiku ya fi ƙarfin shi. Haba. Ina ma ai ba kuɗi ba. Kafin alƙalami ne ba kuɗi ba ko duniya ce ƙasa ta buga ta bashi. Ba magana wani Atiku ya ci ya gama. Ya ci zaben nan ba wani abu ba wani murɗa ƙasa ta bashi. Yanzu ya za a yi. An riga an bashi. Allah gafarta boka mu za mu koma. To shikenan. Wannan ita ce babbar kaddaran mu. Shikenan. Ku tafi da zaki. Boka wallahi wannan. Boka baka da rabo. Ina na raba ku. Atiku ya haye. Sai ka dade kana da. Atiku ya haye. Haba. Wannan ce babbar rashin sa aka a rayuwa. Haba ai gaba ɗaya sun ja mai Atiku ya haye. Na. Tinubu ya tumu. Tinubu ya tumu. Ina. Ha. Ku tafi da zagi. Allah ya tsine ma. Sun amsa. Bage! Bai kan mun da shi.